Kallon Marwanatu ta yi ta kalli Dr. Khadija ta ce, ba za ta zame mata illa a gaba ba? Murmushi Dr. Khadija ta ce, ba ta da illa. Mu a nan ita ma ta ke amfani da ita in dai ta gama wata shidan ta zaki period. Kina yin period to zaki iya ɗaukan ciki kowane lokaci. Jinji da kai ta yi zuciyarta na raya mata ta ce ai ma Marwanatu kawai, sai dai tana jin tsoro amma yanzu ita dai ta san implant ma na yi bare ita da za a yi mata don kare ta daga tonuwar asiri lokacin da basu tsammata ba. Da wannan Juba ta bawa Khadija izinin yi wa Marwanatu allura, ai kuwa babu bata lokaci ta fita ta da wani karamin sirinji ta yi wa Marwanatu allura a damtsanta. Suna gama Aziz yana shigowa. Bayan sa Barira ce dauke da kayan abinci da wani karamin akwati a hannunsa, ya ajiye saman wani dan karamin tebur da ke gaban gado, ya fita ya nufi office din Dr. Hayat. Suka yi maganganun sa, yannan ya bashi shawarwari a matsayin sa na sabon shiga wannan fagen. Sosai ya ji dadin shawarar, sannan ya faɗa masa in so samu ne a barta ta kwana a nan. Bai jayayya ba don shi kansa kunyar kansa yake ji da wannan abin da ya aikata. Lokacin da ya dawo ya tarar ta farka, Dr. Khadija ta rirrike ta saboda a farkice ta tashi tana buge-buge tana ihu tana kiran sunan Aziz. Maza ya karasa gurin ta ya rike ta cikin sanyin muryarsa ta rashin hayaniya ce, to ki bari mana. Sake kurma ihu ta yi, jikinta yana tsuma tana kuka ta ce, Allah ya isa na, wallahi ban yafi maka ba, ashe duk muguntar da ka rika min a baya akwai babbata, to Allah ba zan ƙara zama da kai ba. Kawai ka yi ta kakaɓa wa mutum wannan masifar har sai da kaga ka kashe ni sannan hankalinka ya kwanta. Rufe mata baki ba tare da ya ce komai ba, ya kalli Barira da Juba. Suka yi sum suka fice daga ɗakin, ya rage daga ita sai shi ya zauna a gefen ta ya ce, ko yanzu kika ƙara min tsaki zan miki abin da ya fi wannan. Marwanatu a duniya babu abin da na tsada kamar tsaki, kar ki kuma yin min shi. In kika yi min ina rasa control ɗin kaina. Ko wani na ji an yi wa bare ni, wai ke me yasa duk abin da ba a taɓa yin ba ke kike yi min? Cikin rashin wuya ta ce, dan na isa ne kuma babu abin da ka isa kai. Ɗaura hannunsa ya a bakin ta ce, ki daina cika min baki zan wahalar da ke. Harara ta galla masa ta ce, sai dai maimaici. Murmushi ya zuba mata idanu, wato yarinyar ta yi nisa zuwa yanzu tsiwarta ta daina bashi haushi, birge shi take da sanya shi nishaɗi. Kama ta ya ce, tashi ki brush ki breakfast, ga salloli kusan 4 akan ki yarinya yau ta ji maza. Ta san neman magana yake, shine dalilin da yasa ta yi banza. Ya taimaka mata ta tashi, wani zugi ya ratsa gidan daɗinta, ta rirriƙe shi da ƙarfi. Jikinta na rawa ta ce, wayyo Allah, gidan daɗi na zai ɓare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dariya sosai ta bashi, wato duk rashin kunyanta akwai inda take da rauni, ai kuwa ta sa ya gano rauninta. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ya sanya shi cicciɓar ta cak, ya shigar da ita bathroom. Ƙasar zuciyarsa cike da tausayinta, yadda ta narke a jikinsa take rera kuka, kukan na taɓa zuciyarsa. Bai san dalilin da yasa ba, tun farkon haɗuwarsa yake jin kukanta kamar tana caka masa allura a zuciyarsa. Duk yanda ya so ya taimaka mata ta yi wanka ta ƙi, sai fita ya ce ki yi wankan tsarki. A wahala ta yi wankan, tana kuka tana komi ta tsarkake jikinta. Tashin hankalinta sallolin da ya ce an biyo ta har 4, azahar, la'asar, mangariba ga isha'i. Tawal ta ɗaura ta fito tana dafa bango, ya zuba mata idanu har ta iso jikin gado. Ya tashi cike da tausayinta, ya buɗe ɗan box ɗin da ya shigo da shi, ya fito mata da wata doguwar riga amles, ya matsa gabanta ya fara saka mata, sai da ya sanya ta a jikinta, sannan ya zara towel ɗin ya ajiye, ya miƙa mata hijab, ya nuna mata wajen sallah, ya fita. Duk yanda ta so ta yi sallah a tsaye ya gagara, a zaune ba sai da dabaru ta rika haɗa, sannan ta samu ta yi. Tana idarwa ya dawo da Juma a bayansa, ya kalli agogo ya ce, dare ya fara nisa, mu je na kai kuma sauki. Miƙewa ta ita ma ya kalle ta, ta sunkuyar da kanta ya ce, ina zaki? Cikin zaƙuwa ta ce, zance na gaskiya ba zan kwana a nan ba. Bai kula ta bai fice ta bi bayansa. Tun ba ta yi nisa ba ta ji tafiyar ba za ta yi ba, ta koma ta zauna tana rarraba idanu tana kwafa. Wallahi ba dan ba za ta iya ba, ita ma ba za ta kwana a asibiti ba, amma ba ta da mafita, don haka ta matsa inda ta ga kayan ciye-ciye ta buɗe ta haɗa ti, domin a yanda take jin bakinta shi kaɗai ne zai iya shiga cikinta. Haka ta rika shansa kamar magani, da ƙyar ta shanye ta zame a gurin ta kwanta saboda zazzabin da ta ji ya sauko mata. Take bacci ya kuma ɗaukanta, bata ji shigowarsa ba, sai ji ta ya ɗaga ta cak ya aza ta bisa gado. Ta buɗe idan ta ce, iya cin kawai zai samu shiga? Ɗaga masa kai ta yi. Ya ajiye zuciya ce, oke, zuwa ne na taya ki kwana ba don halinki ba. Tura baki ta ce, dama ka bar shi, tunda Allah ya kubutar da ni daga harin kisa, a nan ɗin ma Allah zai kubutar da ni. Matsayi ya sa fuskarsa daidai ta ce, haba. Markuɗa masa baki ta ya kuma cafke bakin ya ce,
daga ni sai ke a ɗakin nan, wallahi kika ƙara murguɗa min baki sai na ƙara masa tsayi kuma na farke ɗinkin maga ƙaryar rashin kunya. Kuka ta saka masa ta ce, au, yanzu saboda kai shugaban mugaye ne har farka na za ka yi? Wallahi ka ci taliya ƙarshe, sai dai ka ce gidan daɗin karuwai ba daina ba, dan ba za ka illata ni ka cuce ni ba, da kai da iyayenka babu wanda yake da asara, ni kaɗai zan yi asarar kaina. Ya lura idan ya biyo Marwanatu tsaf za ta sa ya sabauta ta, domin ita dai bakinta ba mutuwa zai ba, shi kuma ba kowace irin magana kansa ke ɗauka ba, don haka ya sama kansa salama ta hanyar tashi ya kashe hasken ɗakin, ya kunna mara haske, ya janyo wani gado ya haɗa da nata, ya tashi kamar babban gado, ya cire kayan jikinsa ya rage daga shi sai boxers, ya kwanta tare da janyo ta ta faɗo ƙirjinsa, ta fara mutsu-mutsu kwatar kanta, ya ɗaura bakinsa tsakiyar sumanta, ya shaƙi ƙamshin man da ta shafa ma sumar tata da turaren da ta fesa da safe. Ko da suke ‘yar tsama bai gajiya wajen siyo mata kayan da za ta gyara jikinta, nau'ikan mayuka, turaruka da man gashi da turarensa, duk ya lura kamar ba a barinta ta yi amfani da shi, sai dai wanda ya bari a ɓangarensa idan ya ritsa ta ya sa ta yi amfani da shi. Wata ajiyar zuciya sauke tare da yin wata doguwar miƙa ya ce, ki bari ba na so, kin ga mutsumutsinki yana sa firin ɗinki tana farka daga bacci. Yana faɗi yana jan hannunta ya ɗaura saman Hajiya babbarsa da ta yi wata irin miƙa, ya ja numfashi ya limshe idansa, jin yadda take mula masa Hajiya babban, ko kafin ya gama rarraba irin daɗin da yake ji, ta kama kan Hajiya babban ta murɗe da ƙarfi, ai kuwa bai san da ya saki ƙara ba ta azaba. Zama hannunta ta yi da sauri ta riƙe hannunta ta saka masa kuka ta ce, daman ka sani ka matse min hannuna, wayyo Allah, shi kenan ya karya min hannu. Zuba mata idanu yana mata kallon raini, ta raina masa hankali, wato duk matse mishi Hajiya babbar shi da ta yi ita ce da kuka, wallahi ba dan yana tsoron jangwalo ma kansa masifa ba da sai ya kikkifa mata mari, ai kuwa juya mata baya bai kuma ce mata komi ba, ita ma ta juya masa baya. A haka suka kwana babu mai kula wani, wai shi nan ta masa laifi, ya manta san da ya sa mata aboniki a nata gurin. Da asuba ya fita ya tafi masallaci, ita ma ta tashi ta yi sallah, tana idarwa yana shigowa ta gaishe shi, ya mata banza, ta taba baki ta ce, wallahi ka rasa ni, babu abin da ya dame ni, baki na ya huta. Ciza lips ɗinsa ya lalle yarinyar nan da gaske ta raina shi, ai kuwa akwai yiwuwar kaddara ba za ta warke ba ne, zai sake goge mata ɗinkin. Fita ya bai jima bai dawo shi da Dr. Khadija, ta duba ta ce suna iya tafiya. Sosai Marwanatu ta ji daɗin sallama, ko banza ta yi nisa da wannan mugun mutumin, ai kuwa suna zuwa apartment ɗinsa ta zame ta gudu shashin Juma. Yana kallon ta shi dariya ma tafiyar ta bashi, ya tsaya kai ba tare da ya dakatar da ita ba, wato duk abin da zai yi sai dai ya ƙara ma ya rabu da ita, domin ya fahimci ta fara farautar ransa. Shigewa ciki yayi wanka ya kwanta kamar yadda ita ma ta shiga, ta zame cikin su Barira ta kwanta bacci ba tare da kowa ya ji shigowarta ba, sai farka suka yi suka ganta a cikin su. Barira da ta fi su shekaru, domin ita har aure ta yi, mijinta ne ya mutu kuma bata sake wani ba. Tana kallon Marwanatu bayan ta tashi ta fahimci akwai abin da ya faru, amma dai bakinta kanin kafarta, ba a ji mutuwar sarki a bakinta ba. Abin karya a Juma da Barira suka haɗa ma Marwanatu, bata ci na kirki ba saboda har yanzu bakinta babu daɗi. Sake kwanciya ta yi baccinta hani'a, sai azahar Juma ta tashe ta, ta yi wanka, ta yi sallah, ta sha magungunan da Juma ta bata, ta ce in ji Yarima, sannan ya ce idan ta tashi ta je. Tana gama shan maganinta ta kora da yogurt. Juma ta ce shi ne ya bayar, ya ce shi za ta riƙa sha da abu mara nauyi. Ta sake kwanciya, bata jima da kwanciya ba, Liti ya shigo ya ce ta je in ji Yarima. Ta fusata ta ce, wai ni me zan masa ne da zai dame ni? Kallanta Liti ya ce, hattara yarinya. Ɗaga masa hannu ta ce, dalla can bawa, kai ne za ka yi hattara da Aziz, ni wallahi sai dai ya hattara da ni, ka je ka ce masa na ce ba zan zo ba. Cike da mamaki ya ce, Yariman zan je na cewa ba za ki zo ba? Jinjina masa kai ta yi tana kurɓan yogurt, ta ce haka na ce. Cikin mamaki ya ce, a'a, ni kan ba zan iya ba, amma rubuta a rubuce ki bani. Kallon Barira ta ce, taimaka min da takarda da biro, ga su can kan TV stand. Lamarin Marwanatu tsoro yake ba Barira, shi sa ta tashi ta ɗauko mata ta bata, ta yage takarda. Ta yi rubutu ta miƙa Liti ta ce, ungo bawa, ka kai masa. Miƙewa jiki a mace, ya koma a ɓangaren Aziz, ya zube a gabansa, ya ɗago cikin izza ya ce, ya aka yi Liti? Cikin girma ya ce, bata ce min komai ba, kai ta bani wannan takardar ta ce na kawo maka. Tsayaye da al'ajabi, can ya miƙa hannu ya karɓi takardar ya buɗe. Magana ta gaskiya, ban gaji bauta ba, bare a ce yadda ake so haka zan yi. A matsayin mata na zo, ba a baiwa ba, saboda haka ina da ‘yancin idan ka matsu da ganina
kana iya zuwa inda na zaɓi rayuwa ka gani. Aziz ya karanta takardar ya kai so 10 yana murmushi, abin da ya sa Liti zaman dirshan yana kallon ikon Allah. Ya matsa takardar a hannunsa ya ce, mata ita mata daman ba ta biyayya, ba abin da mijinta yake so take ba, abin da ranta yake so take. Na'am, Allah ya taimake ka, ita mata abin da mijinta yake so shi take, mutukar bai saba wa Allah ba. Kallon Liti ya sunkuyar da kai ce, tuba nake, Allah ya taimake ka, na ɗauka tambaya ta kai, ashe zancen zuci ne ya fito fili. Murmushi ya ce, haka ne Liti, Marwanatu tana wahalar da ni, bata taɓa bin umarni na akan komai ba, sai dai ni ne mata dole. Wai ita wace irin yarinya ce